Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida channel mai albarka, manya-manyan malamai da manya-manyan shehanai da manya-manyan waliyai da manya-manyan almajirai irina, ina mana fatan alkhairi. Na'am, yau ma ga mu ɗauke da wani laƙani mai ƙarfin gaske. Shi wannan laƙanin mallaka ne. In mace kake so ka mallaka, za ka sa sunan nata a cikin munjaye, ƙarshe a cikin hatimin sai ka sa sunan mahaifiyarta. Na'am, amma a jikin allon ƙarfe ake rubuta shi. Na'am, ana yin sa in an rubuta shi sai a nemo gaushi a ɗora wannan allon, sai a dinga wurdin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Ana so a samu adadin wurdin, ana so dai a same shi 313 ake so a samu adadin wannan wurdin. Insha Allah, kuma ana so a yi shi tsawon kwana 3 insha Allah. Shi wannan maganin mallaka ne sadida. Namijin ma za ka iya yi insha Allah.